Assalamu alaikum. Sunana Fasma Musa Magaji. Yau ina so ne mu yi magana akan 'ya'yanmu maza da mata. Ina nufin samarinmu da suka fara tasowa, abin nufi a turanci wanda aka fi sani da teenagers. Wannan rayuwa na teenage age na wannan lokaci, yaro idan ya kai shekara 10, 11, 12, 13 zuwa 18, wani ma har zuwa 21 suna buƙatar matuƙar kula sosai. Wannan stage ne ake kira delicate stage of life. A wannan lokacin ne zaka ga yaro ko yarinya ta mai da kanta ita a dole ta zama babba, sai kaga tana wasu abubuwa ita wai ta sani bacin kuma bata sani ba. Yanzu bari mu bada misali akan 'yan mata, maganan fita. A wannan stage din, duk yarinya da take wannan lokaci bai kamata a ce tana fita duk inda ta ga dama ba. Kai mace ma baki daya mun san cewa ma fitan nan bai zama ba dole bane sai mu rika yawan yin shi. In ma za mu yi, akwai ka'idodi da aka shimfiɗa mana wanda za mu bi in dai har za mu fita. To ina ga yarinya da take yar shekara 10, 11, 12, 13 dai zuwa sama. Kaga yara su ne fashion show, kaga yara su ne me ake kira fun fairs, kaga yara su ne sporting activities, kaga dole kuma idan suka je ba wai za su zo na guri ɗaya bane. Kaga 'yan mata ana fashion parade, ayi nan ayi can ayi nan a can, su kuma samari dama of course an ce opposite attracts, ko ba haka ba. Ni dama samarin ne da sauki, amma sai kaga maza da suka kai su zama iyayensu kakanninsu sai kaga su suke hara. So ina kike uwa da zaki bar yarinya wai a wannan lokaci tana zuwa inda ta ga dama? Karki manta fa mu ma mun yi wannan stage din, sai mu yi ƙarya. Wata zaka ga ta yi ƙarya ce za ta je gidan ƙawa, amma a ce wani guri za ta je. Duk mun yi wannan stage din, amma saboda Allah a lokacin mu da sauki babu wa'annan distractions din. Amma na yanzu ga TV, ga internet, ga su kansu mazan da suke waje. 'Yan uwa maza ku yi haƙuri, ba ina nufin kowa bane, ba wai nayi kuɗin goro bane, amma wasu daga ciki ya kamata dole a matsayin mu na uwaye mu san inda 'ya'yanmu mata suke yawan zuwa. Don Allah don Annabi, fitan nan ke kanki a matsayin ki na uwa dole ki rage fita. Fita in ba ya zame miki dole ba ko ina zaki je ba. Idan kuma zaki je, ya zama kai ki je ki zauna ki dade ki basu su kaɗai. Ya zama fitan nan ya zama akwai dalilin da yasa kika yi wannan fitan. Idan yarinya ta ga uwarta tana yawan fita, dole ta fita ita ma, ko ba haka ba. To amma idan ya zamanto kina iya ka'idance fitan da kike yi, kin ga su ma za su gane cewa ba kowane fita bane ya zama dole, ba kowane za a yi shi ba. Don Allah don Annabi mu sa ido mu kula. 'Ya'yan nan namu da muke bari, especially 'ya'yanmu mata suna fita anyhow, wallahi ba alkhairi bane a gare su, bare mu kanmu. Dole ya zama idan yarinya za ta fita, to don Allah a san inda za ta je, a haɗa ta da wanda shine zai shige mata gaba a je wannan gurin. Dan ma dai mu ne jama'a ba ma bin ka'idan da aka shimfiɗa mana, ko ba haka ba. Amma ai fita ya kamata a ce da muharraminta za ta fita, ko ba haka ba. Jama'a Allah dai ya taimake mu. Amma wannan zamani abin tsoro ne kwarai da gaske, yadda muke saki 'ya'yanmu mata suke yawo. Kaga yarinya kamar ita tai kanta tsabar kyau, amma kaga tana yawo a titi, jikin ba a ma rufe shi da kyau sosai ba. Saboda Allah da Annabi, idan muna tunanin wai ko maza muke neman musu yarinya ta, mu ya muka samu mazan? Ai muna cikin gidajen iyayenmu muka same su, ko ba haka ba. Hakan su ma zai same su, ba lalle sai sun fita suke za su samu mijin aure ba. Don Allah ina kira ga uwaye mata, musamman uwaye mata, saboda idan 'ya'yan nan suka yi kyau mu ne, idan ma suka lalace mu ne. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu iko. Sai wani lokaci, Allah ya taimake mu. Na gode.